Yan mata! Bai Allah! Salamu alaikum. Ina yin ya gari? Ya kike? Ya gararin gari? Ya rayuwa? Ya hawa da sauka? Wallahi turaren ki a burge ni. Wallahi tallahi. Daidai wallahi alhamdulillah ya kike? Kashi da kike? A'a ba wannan ba ma yanzu mu dai yanzu kai tsaye. Allah ya sunan ki? Me haɗin ka da sunana? A ina son dan san sunan ki ne in ba da ba. Saboda me? Ka san ko ni matar aure ce? Ko gora kike da Allah mu dai faɗi mana sunan ki, mu dai mu jiya. To sunana Nafisa ya aka. Ma'adalla da Allah malama Nafisa kallon min shi. Ke gane sama da ƙasa. To kallon ni. In juya. A'a ba sai ka ji. Son ne kai ki raba mana gaddama tsakani na da shi. Ni da wannan yana cewa na fi shi manyan loba. Yanzu kina ji? Don Allah canza mana restaurant din can. Ki sai mana kofin bakwai mu gani wanda zai hinko shi da wanda zai saurin caya na hirin da shi. Gaddama ta muka. Nawa? Ban gane ba. Kamar ya baki gane ba. Gaddama muka yi ka cewa ya hini katon loma. Ya ce na fi shi katon loma nace wallahi ƙarya ne. Shine muke so yanzu ki raba mana musu. Ki sai mana abinci kaman plate 10. Ni zan siya muku abinci sai ku raba musu. Mana. Ke za ki mana ma alƙali yake daki zama rafa free. Ke za ki busa kice fit start. Sai mu fara loma. Da kuɗi na. To da kuɗin wa? Yayi za ki raba mana musu ne kin ga yake zama rafri. To ni yanzu in na raba muku musu me riba na a ciki? Sai kina da riba mu dai ba dai ke raba mana gaddama ba ke gano wanda hici dan mu san dan in san zama na da wanga mai ala na nuna na nune ka nace na nune ka idan ba mu samu mu samu